uwa dala ku sharing hayyaji zuwa ga wannan wawan yaron dan wasan Hausa zan ce ne ko dan kide-kide. Ku isar da wannan sakon zuwa gare shi, raddi na zamu yi gare shi bisa rena Allah da rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rena addu'a da yi. Bari mu barku da sakon shi, ku sharing hayyaje mishi wannan raddin da zamu yi. La ilaha illa huwa al-hafiz, wannan ka rubuta ka aji, idan muka kai 2030 haka nan baka faru ba ba ka ne ka ce ni mai mutunci. Na rantsa Allah idan ba a tattara addu'a an aje jefe ba an tashi an yi aiki wanda constitution yake tsarawa da ne maganin matsala. Billahi la ilaha illa huwa 2030 da ta Sudan da na rantsa Allah sai ka faru mutun da lafiya. In ka ce ka ne ka aji. Ku bari wannan ba Allah ya yi. To bara na ba ka wannan gaba. To da farko ina fata duk al'umman musulmai na duniya sun ji wannan sako na wannan dan wasan Hausa ko kuma in ce dan raye-raye wakilin Yahudawa. Musamman wannan sakon ina so ya isan ma mutanenmu da suke zaune a America, Faransa da Ingila waɗanda su rayuwarsu ta cakuɗe ta koma tare da irin mutanen da wannan wawan dan wasan Hausa yake kokarin ya koyi da su. Da farko za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bin mamaki ne a ce wannan wai daga Sokoto yake, Sokoto garin shehu, Sokoto garin ilimi, amma a ce ana samun irin waɗannan jahilai murakkabai ɗaliban Yahudawa suna fitowa suna maganganu na ridda, maganganu na rena Allah. To za mu isar da wannan sako domin mu ƙaryata shi ne mai raddi ko mu tabbatar da addu'a tana aiki, domin annabi ya ce addu'a usayful mu'mini, ita addu'a ita ce makamin mu'mini. To da farko kan mu shiga cikin bayani ka'in da na'in, muna so mu gaya ma wannan jahilin abinda annabi ya faɗa gami da addu'a, annahu ibadatun azima, ita addu'a ibada ce mai girma. Annabi ya ce addu'a huwal ibada, ita addu'a ibada ce. To ashe lokacin da kake roƙon Allah ibada kake, to ga wannan jahilin murakkabin jahili, wannan dan rawan banjo, dan wasan Hausa, gashi ya fito ya ce a tattare addu'a aji a gefe domin addu'a ba ta aiki. Ƙarya kake, a wurinka ne addu'a ba ta aiki, amma addu'a a wurin Allah da wurin manzon Allah da wurin mu'mini addu'a tana aiki. Allah subhanahu wata'ala, ita addu'a Allah ya bada umarni a cikin Qur'ani ya ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Yau idan soja ya ce ku aje addu'a, to ku watsi da maganar shi babu dalili. Maganar shi jahilci ne da san duniya da rudin duniya da kuma ɗan kuɗaɗe da yake da su wanda ba su wuce a zo a gani ba suke rudarsa. Allah yana gaya mana innal insana la yadaga arra'ahu stagana. Za ga mutum yana dagawa ba don komai ba saboda ya samu waɗansu ƴan kuɗaɗe. To kai abin da ka samu nawa ne? Kwara nawa ne dan dukiyar da ka samu? Karuna ma ya zo ya gama dagawan nashi, Allah ya halaka shi. Saboda haka ƙarya kake yi ya kai dan rawan banjo. Ita addu'a sababul lidafa'il bala'i wa raf'ihi bi iznillah. Ita addu'a sababi ce ta ɗauke bala'i, an gane ko, da izinin Allah. In kai addu'a Allah zai amsa maka. Allah yana cewa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina sun tambaye ka, ka gaya musu ni ina kusa da su, ujibu da awatad da'i. Allah ya ce ina amsa addu'a mai addu'a iza da ari, duk lokacin da ya kira ni yi min addu'a zan amsa masa. Amma ga dan rawan banjo ya ce a daina addu'a ba ta da amfani. Kaga wannan ridda ne, domin ya ci karo da ayoyi na alqur'ani, ya ƙaryata aya duk wanda ya ƙaryata ayar qur'ani, to billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan mutumin yayi ridda. To saboda haka wannan hukuncin wannan yaro dan rawan banjo shine ridda. Sannan ita addu'a yurisul damanina wasakina, addu'a tana gadar da ainihin natsuwa da kuma samun kwanciyar hankali. Har yanzu Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah yana cewa ya ku bayina ku roke ni zan amsa muku. Amma an samu dan rawan banjo ya ce wai ai addu'a a aje ta a gefe ba ta da amfani, ai aiki. To addu'a tana gaba da aiki. Sai ka yi addu'an zaka wuce ka je kai aiki, ba sai kai aikin zaka zo kai addu'a ba. Da yawan mu kamun mu fita neman kuɗi a gida, addu'a annabi ya fara koya mana.
ga addu'ar da zaka fita daga gidanka, in ka kama hanyar ga addu'a, in ka je wajen neman kuɗin ga addu'ar da zaka yi, saboda haka addu'a tana gaba da komai. Sannan in ka duba cikin suratul Ghafir zaka ga wannan. Idan ka tafi cikin suratul Baqara zaka ji Allah yana cewa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, in bayina sun tambaye ka gaya musu ina kusa. Ujibu da'watad da'i, ina amsa addu'an mai kira, addu'an mai addu'a iza da'ani yayin da ya roke ni. Aya ta 186. Idan ka tafi cikin suratul A'raf aya ta 55 zaka ji Allah yana cewa amman yujibul mudarra iza da'a, waye yake amsa addu'an me wanda ya matsu yayin da ya roke shi, wa yakshifu su a yayi masa damuwarsa, waye yake wannan in ba Allah ba? Allah shi ke wannan. Idan ka tafi cikin wancan suratul Namli, in ka tafi cikin suratul A'raf zaka ji Allah yana cewa ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ku rinka roƙon ubangijin kuna addu'a, kuna masu kaskantar da kanku, kuna masu shiga cikin damuwa, cikin tsoron Allah. Idan ka tafi cikin suratul Ghafir zaka ji Allah yana cewa fad'ullaha mukhlisina lahuddin, ku roki Allah kuna masu tsarkake niyya a gare shi. Sannan idan ka taho sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai wanda suka tabbatar da cewa addu'a tana aiki. Kai Qur'anin ma ya ce ma ya abu bikum rabbi laula du'aukum, ba abin da ubangijin ku zai yi ba dan addu'a ba. Kuma ban da kai ma dan rawan banjo jahili ne kai da kiki ne, annabi Nuhu bai yi addu'a ba Allah ya halakar da mutanensa. Annabi Nuhu fa shi yi addu'a kuma addu'a ta yi aiki. A lokacin yaki bai aiki ba, jiki bai yi aiki ba, ba abin da ta yi aiki sai addu'a. Annabi Nuhu ya daga hannu ya ce rabbi la tazar alal ardi minal kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Annabi Nuhu ya daga hannu ya addu'a ce rabbi ya ubangiji na la tazar alal ardi, kada ka bari a bayan kasa minal kafirin dayyara, ko da gidan kafirai kakka bari. Innaka in tazarhum, idan ka bar su yudillu ibadaka za su tabbatar da bayinka, wala yalidu ba za su haihu illa fajiran, sai dai fajirai kafaran kafirai. Saboda annabi Nuhu ya kira su zuwa ga Allah kusan shekara 50,000. Duk sanda ya zo musu wa'azi sai su dake shi, su sumar da shi, su kai shi bola su watsar. A ƙarshe yayi aikin da bai aiki ba, wallahi dai ko sai dai addu'a yayi. To saboda haka kai a wurin ka ne addu'a ba ta aiki, amma billahi allazi la ilaha illa huwa addu'a ita ce makamin mumini. Tunda kai ba mumini ne da shedani ne dan rawan banjo, to dole zaka ce addu'a ba ta aiki, saboda kai in kai addu'an saboda munanan ayyukanka Allah baya amsa, shi yasa kake ganin addu'a ba ta aiki. Amma addu'a wallahi mu dai mu musulmai mu'mine masoya manzon Allah mun san addu'a tana aiki. To ga kuma maganganu na manzon Allah game da addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka duba Abu Dawuda, sunan na Abi Dawuda da Jami' da Tirmidhi sun rawaito wannan hadisin. Annabi ya ce addu'a huwal ibada, ita addu'a ita kanta ibada ce. Wanda ka ce ya bar addu'a ka ce ya bar ibada ce. Kai kan da ba za ka yi ba kar ka yi, mu kan za mu ci gaba, domin addu'a ibada ce. Dan rawan banjo jahili dan rawan banjo, dan kwangilan Yahudawa, wannan da kuke ganin shi wallahi da addini yake faɗa. Wannan yaro wallahi da addini yake faɗa. Ba wanda zai zo ya faɗa da Allah, ya faɗa da manzo Allah, mu ko mu sa mai idanu mu kyale shi, ba zai yi ba. Wannan da addini yayi, wallahi maganganun da wannan dan rawan banjo yake yi wallahi tallahi faɗa ne da addinin musulunci. Saboda tunda kai ba ka da tsarki, kai najasa ne, kai zindiki ne, ai dole ne ya zamanta cewa ka ce addu'a ba ta aiki. Saboda da ta yaya zai, inna Allah tabaraka wa ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, baya ansa sai mai tsarki. Kullun kana cakuɗe da mata, kullun kana damƙe mata, kullun kana sa mata suna nuna al'aurar su, ta yaya za ka yi addu'a Allah ya amsa maka? Shi yasa duk sanda kai addu'a sai ka ji shiru, sai ka ce addu'a ba ta aiki. A wurin ka addu'a ba ta aiki, amma a wurin mu'minai tabbas addu'a tana aiki. An fahimta ko? A wurin mu'mini addu'a tana aiki. Sannan idan ka duba cikin sahihu Tirmidhi ko jami'u Tirmidhi, zaka je da manzo Allah qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laysa shay'un akramu ala Allah min addu'a. Babu wani abu da yafi addu'a karamci a wurin Allah. Ba wani abu da ya kai addu'a karamci a wurin Allah. Amma kai ka ce ba ta aiki ko? Ka ce ba ta aiki ko? Ka ce ba ta aiki, addu'a ba ta aiki, to kai ne baka ganin aikin ta. Har yanzu ka duba jami'u Tirmidhi zaka ga hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yas'alillah yagdab alaihi, duk wanda baya addu'a, baya roƙon Allah, Allah na fushi da shi. To kai da kace a daina addu'a, Allah ya yi fushi da kai ne, shi yasa ka zama kangararre. Allah ya yi fushi da kai ne, shi yasa ka zama tababbe. Allah ya yi fushi da kai ne dan rawan banjo, shi yasa ka zama
wulakantacce, ka rena Allah ka rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka duba har yanzu musnad na Imam Ahmad, za ga hadisin da manzon Allah ya ce ma min muslimin yad'u bi da'awatin laysa fiha ithmun, babu wani mutum da zai yi addu'an da babu laifi a cikin ta. An gane ko wala qati'atu rahimin, a cikin addu'an babu yanke zumunta, illa a'dahu Allahu biha ihda thalasin, sai Allah ya bashi ɗaya daga cikin uku. Imma an yu'ajjila lahu da'awatahu, imma Allah ya amsa masa addu'arsa da gaggawa, wa imma an yudakkira halahu fil akhirati, ko kuma ya jinkirta masa zuwa lahira. Amma da jike dan ruwan bando jahili ne, baka san akwai abin da zaka roka Allah ya hana ka a nan duniya ya baka a lahira ba, saboda imanin ka bai kai ba, kana da ragaggen imani dan ruwan banjo. Akwai abin da zaka roka, annabi ya gaya mana, abin in ba alkhairi bane a nan duniya sai ya baka ka sha wahala a duniya, sai ya aje maka a lahira kuma ya bi haka da shi. Annabi ya tabbatar mana, inda ka san irin waɗannan dan ruwan banjo da baka zo kana kora addu'a ba. Duk wanda ya kora addu'a ya kora alqur'ani. To saboda haka shi wannan yaro da kuke ga dan ruwan banjo, billahi allazi la ilaha illa huwa murtaddi ne, yayi ridda. In musulmi ne sai ya ƙara karban kalmar shahada, in ba haka ba addinin shi ya riga yayi gabas, shi yayi yamma. Saboda me? Yayi musu da ayoyin alqur'ani, ya ƙaryata kuma hadisan manzo Allah. Wa man shakka fi ayatan aw kalimatan faqad kafara jiharan, duk wanda ya kokuntan qur'ani, ya kokunto ko ya ƙaryata qur'ani aya daya, to ya zama kafiri a bayyane, ya zama kafiri a bayyane. An bayyana ko? To shi ne yake gaya mana wa imma an yudakkiraha lahu fil akhirah, ko kuma Allah ya jinkirta mai yabin mai wannan addu'a da yi da ba amsa masa a duniya ba sai ya je lahira. Wa imma an yusarrifa anhu min as-su'i mislaha, ko kuma wannan abun in mummunan abu ne Allah ya canza masa shi ya zama kyakkyawan abu. Wannan shine tasiri na addu'a da kai jahilin dan rawan banjo, jahilin murakkabi, ka zo ka ce wai addu'a ba ta aiki a wurin irin ku ba, fasikai mujrimai, ɗan rawan banjo wanda suka zaɓi duniya akan lahira. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. A cikin mutane akwai masu cewa Allah ka bamu a duniya amma a lahira ba su da rabo. To irin ku dai wanda ba ku da rabo a lahira. Saboda haka muna shaida maka ka sani cewa addu'a tana aiki. Addu'a tana aiki, kuma ita addu'a ita ce ibada a wurin mu mu'mine. Kai kuma addu'a ba ibada bace a wurinka. Yanzu saboda tsabagen jahilci, gashi nan zaka ji alqur'ani rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Qur'ani ya koyar, rabbana ya ubangiji mu atina fid dunya, ka bamu a duniya hasanatan mai kyau, wa fil akhirati hasanatan, a lahira ma ka bamu mai kyau, wa qina azaban nar, Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Zaka ji rabbana ba za ta irgo a Qur'ani inda ake roƙon Allah. Rabbana hablana min azwajina, Allah ka bamu daga cikin matayenmu. Rabbana hablana min azwajina, daga ƴaƴanmu qurrata a'yunin, masu sanyin idanuwa. Rabbana hablana min azwajina waj'alna lil muttaqina imama, Allah ka sanya mu a cikin masu lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, imamu mu zama shugabanni. Rabbi ja'alni, Allah ka sanya ni muqimas salati, mai tsayar da sallah, wa min zuriyati, hakan nan zuriya ta. Gashi nan muna ji yadda Annabi Ibrahim da sauran annabawa su Annabi Ishaqa suke roƙan Allah ya sanya ƴaƴansu da zuri'arsu su zama masu, hatta Makka, Rabbi ja'al haza baladan amina, Allah ka sanya wannan garin na Makka, Allah ka sanya mai aminci ne. Kuma Allah ya amsa addu'an Annabi Ibrahim. Yanzu duniya ba inda yake garin Makka aminci. Warzuq ahlahu minas samarati, ka azrata ƴan Makka da ƴaƴan itatuwa, ba inda yake su sauƙin kayan abinci, ba inda yake su ƴaƴan itatuwa wanda ake sarrafa su da inji a sha ai amfani da shi, har yanzu babu talauci a garin Makka. Duk wa'annan abubuwan kaga ka zo ka karanta alqur'ani, sannan kana ikirari wa kai musulmi ne. Bayan haka ka samu manyan malamai kana zagin su. Yanzu kaman Sani Yahaya Jingir, me ya maka? Ka dora mai zagi. Sannan a ƙarshe ka ce wai in wannan tsohon ya dawo, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu in ya dawo, ƙasar mu Najeriya mu sai ta fi Darfur. To in banda kai jahili ne, asalin sunan ma Darfur ne, ba Darfur ba, Darfur a cikin ƙasar Sudan akwai Darfur, akwai Khartoum shine asimatu Sudan. Darfur kace Darfur ne, baladun tayyibun wa ahlu tayyibun. To in Allah da Najeriya za su zo na zama cikin zaman lafiya da salama,
babu abin da zai same ta. Domin Maulana Shehu Ibrahim ya mata addu'a ya ce hadhihi Nigeria sa'altu Allah fa hasanaha min al-harbi abada. Na roki Allah kuma ya tsare Najeriya daga yaƙi har abada. Irin makircin da aka shirya a Sudan ta kare, an shirya ma Najeriya fiye da dubunta, Allah ya kiyaye mu. Irin makircin da aka shirya a Syria ta kare, an shirya ma Najeriya fiye da dubunta, Allah ya kiyaye mu. Irin makircin da aka shirya ma ainihin Libya ta kare, an shirya ma Najeriya fiye da ita, Allah ya tsare mu. Irin makircin da aka shirya wa Mali ta kare, an shirya ma Najeriya fiye da dubunta, Allah ya kare mu. Saboda haka Najeriya duk irin shirin da za a yi mata, akwai waliyan Allah da suka roki Allah kuma Allah ya amsa. Irin su Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya amsa addu'a, babu abin da zai samu Najeriya. Alfarman manzon Allah, za a yi tsohon da baka so a yi, za a yi shugaban kuma shugaban da baka so ya zarci zai zarci, kuma za a zo na lafiya. Alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ƴan uwa ku sharing din wannan sako, ku isar da shi zuwa ga wannan dan rawan banjo da kikin yaro, mara kunyan yaro, mara tarbiyya. Yanzu tsoho irin su Sheikh Sani ya jingir, aka ka zo na kai ta zagin shi, kana ci mai mutunci saboda kai baka da mutunci, saboda kai baka da manya, baka da tarbiyya. Ai ihtarimu shayba, furfura ma ku girman furfura, ko da ba ta musulmi bane. Amma da ke kai baka da ta idanu, ka kwashe kayanka a gaban ma'aiki, kowa cin mutuncin shi kake. To wannan ba abin mamaki bane. Inna mimma adrakan nasu min kalamin nubuwatul ula idza lam tastayfas nama ashita. Yana da cikin abin da mutane suka riskar. Idan baka jin kunya ka aikata abin da ka ga dama, to kai ba mai kunya bane. Kuma za ka gani alhaya'u min al-imani, ita kunya tana daga cikin imani. Wanda yake nuna cewa kai baka da kunya, tunda duk abin da ka ga dama shi kake aikatawa, babu wanda yake ce maka dan me, saboda kai ka isa ka tumbatsa. Duk wanda ya rasa mafaɗi ko yayi asara. Saboda ku isar da sakon nan har zuwa wajen wannan dan rawan banjo ya ji sakon mu. Ba yadda za ya taba addini, wallahi mu kyale shi. Mu addini ya humara komai a rayuwar mu. Annabi Muhammad ya humara komai, Allah ya humara komai a rayuwar mu. Duk wanda ya taba annabi, wallahi sai mun taba shi kowaye. Duk wanda ya taba Allah, wallahi sai mun taba shi kowaye. Duk wanda ya taba addini kowaye, wallahi sai mun taba shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.